Lafiya lau dan uwan lafiya. An wani lafiya. Lafiya lau wallahi baffa. Ya baffan naku. Ai baffa an samu matsala a radon Allah. Kawai shekaran jiya ka samu matsala wasu yan damfara. Kawai suka zo gidan mu saka damfarai. Yan damfara? Yi wallahi ina na kwanci har yanzu bai tashi ba. Subhanallah. Haja ya bani mamaki. Ai baffa wallahi. Haja akai wannan lalata a wajen shi haka. Ai zuwa sakai wallahi kai dai ba fani wannan tunda dai bai tashi ba bai bamu bayani ba fa. Kai dan iroro ka gani nan? Ba fa. Ai ba wani dan damfara wanda zai zo waje da izo ibin lalata banza. Kaja ya bani mamaki. Mutanen banza mutanen wobi gaskiya bafanka ya tashi sosai. A radun Allah dan iroro ka gani nan na fi karfin a damfare ne. Allah ba fakwa. Ai ko zan nuna ma wani abu yanzu nan. Dan iroro me wannan? Ba fa sanda na a radun Allah. Ka fara sandan nan da kyau. Ba fa na ganin sa. La, ba fa kana gani? Raka kenan wannan. Ba fa. To aiki banza abinda nake ga ma ni na fi karfin a damfare ne. Gaskiya ba fa ka ba kire wallahi. Ka ga ba fanku. Ya ƙara shiri iya shiri dinan na fi ƙarfin a dafare ne. Gaskiya ba fa dole ma in gaya ma. Dan iro raji a ga bafanka. Sanda ya zama rake ba fa. Wannan ai mai sauƙi ne. Dole an kai labari ba fa. Yawwa. Baba ya jima. To ka gai mun da baban da ka ce Allah ya kiyaye. To baba zai ji da Wani ba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Dan fulani nan babu tun da zai a damfare shi wai shi hatta kama yake ya shirya to ni wani ke son karshen shirin nashi domin sai mun damfare shi amma fa gaskiya oga dan fulani nan ni ma ina tunanin kamar ta shirya saboda labarin dan fulani nan kai na kula wurin nashi wanda suke zuwa kunne na ai duk shiri ya so gidan da ya san an fi karfi ni abin ma da ya fata mai mutumin nan baya sadaka baya kyauta baya zakan ma da ake baya yi wai kuma washi wata kama ake wai ya shirya to ni zan nuna ma ni babban dan damfara ne sai ya damfare shi ina gaya maka wannan to ga kamar ya abin da nake so da kai ka ba aikin a hannuna ba komai insha Allah shi ne ga Allah kuma kamar zo mu tafi dai hanji za mu tsaya kan hanyar gani Muna nan a Pyramid Radio sune sun abuwa. Yawa kulle mun waccan kanta. Daga tana abata, an sara kore ke bai fada ba. Dama ka ce kai kana mamakin yadda za a yi bari ka ga yadda zan gwada maka. Matsonan ka gani, matsonan ka gani. Ya gani? Ya gani? Ya gani nan ai za mu samu kuɗi insha Allah. Bari ya zo. Uwa ba da mama Pyramid Radio. lafiya da ganku a gurin nan wasu alamu kaman bakan fuska dai a nan wajen. Wallahi mutubo kalau wallahi kawai dai mu matafiya ne kuma muka biyo ta nan gurin. Allah safi. Wallahi mun daɗe muna ta tafiya da wannan san muna son mu zo mu tafi mu je mu sai da shi muna ta sauri ma ya gaji ya kasa tafiya. Waɗannan gyato ku yanzu yaro za a samo muku ya raka ko bakin titi ko tafi da shi ko ya za a yi. A ni gaskiya da za ka taimaka mana mu da ka sai sannan kawai ka ba mu kuɗi. Oh, hai, ai son ya zama gwaraki. To za a ba ku, nawa to za a ba ku. Ya saye shi. Gaskiya ba ku abokina kana kalli abin da ya kamata dai nawa za ka siya to. Wannan
To ai ku za ku yi bayani tunda dai kuna ganin yanayin sannan karami ne. To gaskiya babba za mu sayan muka da sannan amma akwai sharadi. Saboda ya gaji baya son a takura mai yanzu. Ko ya ka takura mai za a iya samun matsala. Ka bar shi zuwa gobe da safe ka zo ina gurin ba inda za ya huta saboda yanzu ga tafiyar da muka yi a ƙasa mun yi tafiya mai nisa. Ai babu komai nan gidana ne nan wajen zabi na zo kora na wajen suka shiga suna mutane ta adina kora. To shikenan idan muka sayan maka kar ka taba shi ka bar shi anan din. Ba komai yaro. Idan ya so gobe da safe ya huta sai ka zo ka kada shi ka tafi da shi gida. Amma yanzu abin da nake so ka ba mu 300. Ha, 300 ta yi yawa. 300 ta yi yawa sani Allah gaskiya ka duba da yanzu kai dai ka san cewa wannan san in kai shi kasuwa muka sai an ba mu 500 kai sanin kanka haka ne. Haka ne dai zan ba ku 200. Yawa haka zan ba ku. To gaskiya yanzu abin da babu komai ka bada kuɗin. To bari mu gani. Dama akwai wasu kuɗi da na an so wajen lamiyar. Duba su sun cika. Ka tabbatar waɗannan kuɗin da sun cika. Wannan kuɗi sun kai mu sun kai cuk. Dan Allah a gudu kar da abu ka sa maka. To babu matsala. A bar shi a nan gurin da Allah. Ba matsala. Bara mutana zan abu nan zan duba wasu zabi nan wajen. To shikenan mutu ai ka taimaka mana. Yawwa. Allah ya mana. Kowa ya san mu ne na Sani Abacha. Kai masu ƙarya ku daina kwana. Ba kuɗi ba sa. Ku daina. Thank you.